Hamisu Bireka. Hayya hayya kauna tana kirana dan Allah da hodiyar fulani kyanin take kulani sarin yake aran ki bani fulani ban wuce ka'ida ba soyayya sanyin idaniya gamo da ke riba sarauniya a duniya samun masoyi riba batun da na yi na san ba za ki ja ba jiran miya hada duk da ban zato ba ashe da ke zan kara rayuwata a bari yabo maganar tsaya ki duba a bari yabo maganar tsaya ki duba ta mutanen daure na san so da alkhairi ne ko ga manyan kwari biya na tasiri ne ko cikin masarauta suna sa sarki zaune kaji tasiri ne tun da fashi bai barbawa ba kuka nake akan kin bizire mini ni so nake ki zama ko kankani kice da ni kike ba wani razani aiko na zaune so bai masala halama ko da cikin gidan haso ne ragama ya ja mutum ya ja dabba hakama da babu so mutum ba zai rayuwa don haka so da ke yi ba zan yake ba da na gano ki sai inda na azama bana bidar ki ce mini sai an ji ba ni magani ne zama hasken rayuwa kurban dare makawa sarki salisu duba da yanda so ke sa a yi musu ni ma akan ta komai sai na yi musu kasan da na riga na ce zan iya ta ce na shallake kogin maliya ko ta ce na zagaye duka duniya Abdullah Kafinul ya san zan iya da san ta riga yi min mamaya yakin ya ce da ni Hamis ya akai na ce da yaya awwali na sha wuya kaunar diyar da ta san rigar kaya cire ta kwai wuya in an zo wuya yarda da ke musaba wannan ne take lamba kisan ki ba magana zai ba tunda ba zai wuce toho ba ya riga yayi min nasarorai kin ga ba zan yi da wasa ba